Assalamu alaikum. Amma alaikum Na ga kana shan rake. haka ne. To da Allah da ka yi wani aikin kuɗi ne ka gane? Allah sa Ina so ka dinga shan raken nan kana kada wannan yatsan ka guda ɗaya. Idan har ka gama shan raken nan yatsan ka bai tsaya ba na baka 1000. Bari ka dinga kada bari ba da abokin tafiya. Yanda yake fara. Ka dinga sha kana kadawa. Idan har ka gama ka dinga kadawa. Baba wannan 1000 ta zama na. To fara mu gani sha raken mu. Yawa baba. Kai kuma karka mun bukulu. Haka. Ana gama zan ba ku. Ai baka To, kada. zan fara. Haka da ka dinga. To sha raken ci gaba. Idan ya kare in ya kare har yatsan ka bai tsaya ba to ka ci wannan 1000. Awa baba wannan gam. Ci gaba. Mu da muka jefan beguwa. Ina ganin yatsan dai ina gani ga 1000 ka a hannu. Aha baba. Kai kuwa rake fa. To ka dinga shan raken da sauri mana kada ka mun Ah wani. to ne. Baba 1000 wa han. Ina ganin yatsan dai. Ni ma ina kai. Akwai zaki. An yi wata tsaya ba kuwa? Baba, rage ya kabe nan. To ai ta tsaya. Ba ni 1000.